So maimakon yadda ake zuwa ana barace-barace a waje ana kan titi, mu sai aka yi kamfanin aka killace mu. Ba abin da muke yi sai da alƙur'ani, sai karatun littattafai. An zangina shi ke muna karatun littattafai. Akwai ɗan uwansa da shi da ɗan uwansa su Malam Umar wanda a gaban shi muka yi karatun Kur'ani sosai. Shi ne babban malami na ɓangaren karatun Kur'ani, shi kuma makaho ne. Wanda bai wadda Allah ya masa na Malam Umar makaho har yanzu yana raye. Ko harafi ka canza, ko wasali ka canza a Kur'ani ya sani, saboda karfin haddan da yake da shi. Ga shi makaho. Ga shi kuma makaho. Shi ne ake ce masa gwani mai sittin. Ga sittin ga hadisi. So daga nan journey ina ya fara. Tun da na bar nan gurin ban kara rayuwar gida ba. Tun da na zo nan da ka baro Lagos. Na baro Lagos ka zo Kano. To zuwa na wannan makarantar nan da na yi da yake daga Lagos aka kawo ni tare aka kawo ni makarantar. So mutane suke tunanin ai dan Lagos ne, haifafan Lagos ne. Shine sai ɗan makarantar sai ya ce mun dan Lagos. Shi sa ka ji wasu suna ce mun dan Lagos. Za mu iya cewa daga nan ne kenan ka daga nan ne suna na dan Lagos. Dan Lagos. Wani za ka yi ta ce masa Abubakar Imam, wani ba zai hankalin shi ba zai kawo ba. Wani sai an ce dan Lagos. Da an ce dan Lagos, wasu ce mun Habu Lagos, wasu ce mun dan Lagos. Wannan sunan kenan. So bayan mun gama karatun mun bar wurin Malam Zangina mun yi karatun haka da Qur'ani daidai gwargwado abinda Allah ya kaddara mun samu lafaka. Na zo kuma aka fara tunanin ya za a yi mu tafi Sudan. Shi ma daidai mahaifina ne da yake ta supporting ina. Wato mahaifina ya play babban role a rayuwata, wanda gaskiya ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Banda kuma magana mahaifiyata, ina ba magana mahaifina ne, saboda dalilin da yasa rayuwata ta fi yawa da ni da mahaifina. Mahaifina ya ɗauke ni kamar ni abokin shi. Ko yau ko gobe ko yau na sauka a Najeriya, na je Najeriya, mukan zama mu share awanni muna hira tare da shi. Kuma hira wani lokaci hira ta ilimi tsakanin ni da shi. Ya jefa mun tambayoyi, mu ta dragging, ce mun kaza na ce a'a, ya ce kaza na ce kaza na ce masa kaza. Har yau kuma muna irin wannan rayuwa. A baya ka ce malami ne dama. Har yau kuma muna irin wannan rayuwar tare da shi. So ya zo, ba zan manta ba, wata rana ya zo ya ƙara ɗauka na a makarantar Malam Zangina da ni da shi muka tafi Jigawa, muka je muka yi passport lokacin zan tafi Sudan. Je kai na akwai wurin wani aminin sa muna ce masa Baba Iya. Shi ma ya taka rawa kan a rayuwata. Shi kuma lokacin controller ne immigration na Jigawa State University. Ka je a ranar aka mun passport, aka mun kuma. So tafiya ta zo za mu tafi Sudan, zan tafi Sudan, tafiyar ba ta zo ta yi a wannan lokacin ba. A 2010 kenan ba ta yi ba, sai silsila nake da kuma yadda abubuwa suka kasance. Da tafiya ba ta yi ba, sai a cikin abokanan mahaifina akwai Malam Nazifi Imam. Shi ba da shawara ya ce to maimakon na tafi Sudan a wannan lokacin ko wata makaranta ita ma secondary school ce, Abdullahi Bayero College of Quranic Studies CQS a nan Sabo Kofa Kano. Ya ce na je nan ka fara yin ta. Kawai ina zaune wata rana a gida, sai Huzaifa na Malam Aminu Gidan Gora sai sanar da ni cewa ai Malam ya sa an ɗinka mana nufin, ya ce a kai makaranta, a kai wannan secondary school ɗin tare da ni da shi. Tare ni da shi a kai secondary school. Malam Huzaifa tare muka je secondary school tare da shi. Na manta can ma inda muka karatu gurin Malam Zangina tare muka yi karatu da shi. Malam Huzaifa tare da Malam Huzaifa muka yi karatu da shi, mutumin kirki sosai. Nakan cewa kullum Malamin Dora ya yi nasarar da yanayin mu'amalarsa da kirkinsa da bayan kaza za ga ma duniya ma bata ma dame shi ba. Tabbas ka lura kai rayu da shi za ga ma mai zuwa yana kamar wani lokaci kamar zuhudu da duniya bata dame shi ba. Shi kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauko rabin irin na abubuwa. A ilimin karatu yana kan system na wani, ina nufin like duniya ke da